waye nan ne? Ni ne. Kai ne wa? Ni ne. Ta za ka yi mun uban san kuɗi ne. Ka zo na kusa da ni din ko? Taimaka mun ni kadai, a bani ni kadai, a bashi shi kadai, ka a ba mu tare. Wannan irin makafi ne. Wai nan da kake gani. Rikimamun makafi ne. Kana ba su kuɗi a innan za ka gani kamar su cinye kansu. Da Allah ka kyale su kamar. Sadaka. Yawwa ba ta hannuna. Na rike. Nawa ce? Kai ma kawo da hannu kawo. A zalimi ne. To 1000 ce ga kanan ku rawa. Kira ba